Birtaniya na fama da cutar ƙyandin biri, inda hukumar kula da lafiyar ta Birtaniya ta bayyana cewa cutar yana yaɗuwa ne a cikin matasa. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu sake saduwa a cikin wannan sabon shirin wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Arewa Media Recap. Kar ka manta ka danna subscribe don samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Ga cikakkun labaran kamar haka. Jami'an kiwon lafiyar na Birtaniya sun ce ba za su iya tantance bazuwar cutar sankarau da ta kai ƙololuwa a ƙasar bayan da suka sanar da wasu ƙarin mutane 45 a ranar Juma'a wanda suka kamu da jimillar cutar mafi girma a ƙasar. Hukumar kula da lafiya ta Birtaniya ta ce kashi 99 na adadin waɗanda suka kamu da cutar sun kasance a cikin maza, kuma kusan dukkanin maza 152 da suka bayar da cikakkun bayani da aka gano a matsayin 'yan luwaɗi. Maza wanda suke jima'i da maza kusan kashi 80 na lokutan sun kasance ne a cikin London, kuma 'yan shekara 38, in ji hukumar. In ji hukumar, mutane za su iya kamuwa da cutar ba tare da yin jima'i ba. Ana iya kamuwa da ƙwayar cutar ƙyandin biri idan aka yi mu'amala ko kuma an kusanci mai cutar, ko ta zanin gado ko kuma sa tufafinsa. A farkon makon nan ne hukumar kula da lafiya ta ce an samu cutar ƙyandin biri fiye da 1000 a ƙasashe 29 da ba a baya ba su da alaƙa da cutar sankarau. Ƙasashe sun haɗa da Amurka, Portugal da Spain da Italiya da kuma Canada. Amma har yanzu mace bata kamu da cutar ba. Yawanci masu fama da cutar sankarau suna fama da zazzabi, ciwon jiki, sanyi da gajiya. Mutane wanda suke da rashin lafiyar mai tsanani na iya haifar da ƙuraje da raunuka a fuska da hannaye wanda za su iya yaɗuwa zuwa wasu tsantsan jiki. Da haka muka kawo ƙarshen wannan labaran. Kar manta ka danna subscribe ko kuma alamar ƙararrawa don samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su.